wai kai ka san abin da yake faruwa ko a gari yanzu na je siyo kayan miya wai na tafi da tsohon kuɗi irin na da an ce wai ba za a karba ba za a karba ba to saboda me ba za a karbi tsohon kuɗi yanzu ba kai mana na je siyan kayan miyan nan an ce wai ba za a karba ba saboda Allah da Annabi idan ba mu kashe irin wannan kuɗin bai ake so mu yi mun je bankin nan ba su ba da sababbin nan ba kuma mun hannun mu an ki karba wai kuma a gurin siyan kayan miyan nan saboda tsabagen rashin mutunci na goni barkeke wani rushe sai kato wai shi ma wai yana zuga mai kayan miyan wai kare karba ni fa ya raina mun hankali fa wallahi kallahi kai kuma baka dau mataki ba kai mataki baka ce kai wai ka gan shi ne wani roshashe wani darma shashen kato Allah kai ni ba ina tunanin wannan gayin zai iya daga sama da mutum 10 a tashi da kai wannan fada kake kai ka gan shi ko ina wannan fada kake ni fa nan na ma zo dauke ka ne ka zo mu je ka tare mun saboda ni fa gaskiya na tsorata da shi Allah kai ka ko ba ni mamaki ni a ta kake da wannan girman naka ana gaya mun kai sarkin karfi ne ina abin yake ina gaya ma a gurin wannan ma ƴan mata na zama ina gaya maka Allah kai ina gaskiya yanzu ka zo mu je to ba da shi ba da mu sai ka rama mun abin da ya mun ni da ma uzuri ne da ni da wasa nake ba yanzu haka akwai uzurin da kai ba za ka je ka tare mun faran ba fada Fomoza.com ai kamar shine wancan ba wannan kai wallahi shine kai ka gan shi kai ka gan shi ba wannan ka gan shi wannan kai ji tsoro kai ko kai ne a wannan tsoro wannan ba ni wallahi ka bani mamaki ashe kai mata ne ake cewa yanzu ya zai iya da wannan kuma ba ka iya da shi ba ko kamar shi ba da kai to tunda ma an yi haka ma ni bari in je da kaina tunda ma ka tsara mun bari in je da kaina bari ka